labarina of this week. Charity ta jawo kawarta ne dan ta zo ta kashe al-Amin su samu kudi su duka. Kawarta kashe al-Amin su samu kudi su duka. Sai aka ce what goes around comes around. Sai ita aka kashe. Plan din ta bai work ba, kawarta ta kashe ta. At the end of the day, ku kalla ku gani. Daga kin aure shi kin shiga gidan, zaki kashe shi. Saboda me zan kashe shi? Nadia, bari in fito miki a mutum. Kin yi irin auren nan a baya. Mutuwar Alhaji Baballe bayan wata hudu da aurenki. Wani abu ne kika shirya. Kika saka masa guba. Ya ce ya mutu. Kin kuma samu kudin ki. Kin fanta ma. Yanzu kuma sun kare. Ga wasu kudin. Auren mai nasara ki je ki karbe su muci waye fada miki cewa ni na kashe alaji na haba Nadia ni da ke ne idan ma kowa zargi yake yi ni kin san na san komai shegiya duk kin san sirri na ni ma ai kin fi kowa sanin nawa kowa yana mun kallon mutune ya kirki amma ke sai dai ki kalle ni kawai komai ya mun ke ce matsalata domin ke ce matsalar shirin na raro karshen abin daga bayan na kashe shi a matsayin ki na wanda kika san sabon komai zaki buƙaci sai mun raba daidai ne idan na ki zaki barazanan tona min asiri Nadia Sanin sirrin da kika yi shine ba ki da maki ke da maki. Ke ce asali. Shi yasa kika miƙa ƙafafuwanki. Kina ganin kamar sai yanda kika ce. Ba kika ganin haka akwai matsala? Ina ta tunanin ya zan yi da ke. A daidai wannan lokacin kika kira ni. Kika ce min in biyo miki da fura. Wannan furan da na baki shine zai sa kin ke shiru. Karki da ni, da na fara cewa komai ba. Ya mutu bi. Kashe ni zai ci. Kashe ki zan yi ba. Na ma kashe ki. Goes around, always comes around. When they're part of the charity, you know. So I sit.